Ku danna subscribe, hana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna gaskiya ce, wanda yake zuwa muku a wannan channel ɗin tamu, tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda kallo na ya kashe min ido ɗaya, ya ce to mu je. Bala ɗin ya kwasa da fan ya ja ni cikin wani room da ake canja kaya a cikin store ɗin. Ya ce in zaɓa ki gwada. Tsayawa na yi ina kallonsa na ce yaya ni dai a'a. Ya ce kin ga karɓi kaki ɓata min lokaci, saka mu gani. In kuma kin ƙi kuma wallahi zan tuɓe ki na gwada. Na san tabbas zai iya. Da sauri na karɓa na juya baya. Waje ya nema ya zauna ya zura min ido har leƙe yake yi. Ta yi min dab daidai ni. Da haka ya duba size ɗin ya kwashe su, ni kuma na mayar da kaya na jikina. Na shirya tsaf na bi bayansa muka wuce. Size ɗina na undies ya ɗiba ba adadi. Muka je layin turarurruka da kayan shafe-shafe. Muka wuce gida. Gaskiya ya narkar da kuɗinsa. Muna zuwa ya wuce room tare da faɗawa kai Jacob. Yana ta juye-juye. Ba irin abin da yake sai tunanin Lilla da surarta. Ya rasa me zai yi. Ni ma ta ɓangare na tunani nake ta yi akan yaya Suhal. Bayan na huta na yi wanka na sa rigata ko gwiwa bata ƙarasa ba mai kyau da ita. Don har bra ɗin da yaya ya siya min nasa. Sai gani na yi ɗas na fi kyau sosai. Ƙasa na sauko domin cin abinci. Ina zuwa dining na tarar da yaya Suhal na cin abinci cikin nutsuwa. Ya yi kyau sosai. Kujera na ja ni ma na zauna ban yi magana ba. Shi ma bai mun ba. Na fara cin abinci ina kallonsa yana satar kallona. Ji na yi ya ce Lilla, na ce na'am ba tare da na kalle sa ba. Yau da alama 'yan ji da kai sun motsa. Ya ce gobe za ki fara zuwa new school ɗinki. Ki kula sosai. Ba na son a ƙara samun matsala. Ba na son shirme. Ki riƙe mutuncin aurenki. Yanzu ke ba yarinya ba ce. A fili na ce na ce, amma a zuciyata na san dole na faɗa wa Salim. Shi yana da budurwarsa Zinat zai aura ni na zauna. Ina wannan tunani na ji ya ce Lilla ki kiyaye ɓacin raina. Wallahi in na kuma kama ki da wani sai na miki abin da ba kya tunani. Na ce to tare da turo baki na gaba. Ya ci gaba da cewa na ga kin iya girki yanzu. Amma kin fi Hajja don haka kina gama secondary school za ki fara min abinci. Hajja ta dinga gyara gida da mai gyara compound. Miƙewa yi tsaye ya ce in kin gama ki je ki canja shiga mu je gaida su momi dadi na gari. Na ce yaya a bari sai gobe mana. Ya ce ina da abin yi. Bani da zaɓi na je na shirya muka wuce mu. Mun sha hira da momi bare ma Zara. Muna dawowa gida na karɓi wayar yaya na kira kawuna da Umma. Muka sha hira. Suke faɗa min Anty Amina ta haihu ranar Saturday. Sai murna da tsalle nake saboda zan je suna. Yaya na gefe yana kallo na. Har na gama na ajiye wayar. Cikin murna na je na yi wanka na sa nighty gown. Yaya har ya fara bacci. Na ce yaya Anty Amina ta haihu. Next week zan je suna. Friday zan je sai in dawo Sunday. Har na gama surutu na bai ce komai ba. Na ce yaya kaji? Ya ce to sannan Hajiya, duk wannan tsarin da izinin wa zaki. Miki na yi na ce please yaya, please ka bar ni. Tuni na shagwaɓe masa sai kukan shagwaɓa nake ina buga ƙafafuna. Shi kam yana kan gado a kwance yana kallon ikon Allah. Abin da take ba ƙaramin burge shi ya yi ba. Sai da ta gama ya ce to ba inda zaki.
gwara ma ki cire wa kanki damuwa. Haba ai ban san sanda na faɗa kan gadon ba na faɗa kan yaya na maƙalƙale shi. Na sa bakina wajen kunnensa sai kukan shagwaɓa nake, ina yaya please ka bar ni na ce. Haba yaya just today fa na yaka tare da zuba masa baiwa. Gaba ɗaya shi kam yaya notukan kansa ya kwance ƙwaƙwalwa ta tsaya, jini ya daskare. Gaba ɗaya jinsa yake shi ba kwance ba, shi ba tsaye ba, shi ba zaune ba. Yanayin garin ma ya canza masa, sanyi ko zafi baya ganewa. Ita kam duk ta maƙale masa, janyo ta yayi ta kwanta a gadon. Da ƙyar da wayo ta zame jikinta ta sauka ƙasa tana mai da numfashi. Sahal da ƙyar ya iya kontrolin kansa ya kwanta ya yi lamo a bed. Ba abin da yake buƙata sai Lilla, ga ta yarinya ce. Da haka a ransa ya ce gwara ma ya auro Zinat don ta ba shi abin da yake so. Amma kuma shi ya san Lilla kaɗai yake buƙata ba wata ba. Ko hannun Lilla ya riƙe daban yake jinsa. Wani filin ne na musamman. Lilla ta daban ce a wajensa, ga ta masa ƙanƙanta. Cikin tsoro na hau kan gadon don bacci nake ji. Na zata yayi zai min wani abin sai na ga bai kula ni ba. Shi a dole mai jan girma. Washe gari yaya ne ya fara buɗe ido sakamakon nauyin da ya ji a kansa. Ba komai ya gani ba sai ƙafata na ɗora ta a kansa. Murmushi ya yi tare da cewa har yau bebi ta kasa girma. Ƙafar ya ɗaga da hannunsa ya wulla ta gefe da ɗan ƙarfi, wanda ya sa na buɗe ido ba shiri. Tsaki ya ja ya ce kullum mutum ba zai girma ba. Toilet ya shige ya bar ni ina bin sa da kallo. Bayan mun shirya mun yi break da kansa ya kai ni makaranta. Na kai 2 weeks ina zuwa makaranta na saci wayar Suhail na kira Amra. Na faɗa mata komai na school da aka canja min. A ƙarshe ta haɗa ni da Salim shi ma na faɗa masa. Ai kamar jira yake ya ce da ni gobe zai zo makarantar mu gaisa. Tafiya muke yi a hankali har muka je gida. Ko kallo na bai yi ba ya fice daga motar tare da cillo min ki rufe motar. Ina shiga na tarar da Hajja ta gama shirya dining. Da gudu na mata sannu. Room na wuce na gama wanka da sallah. Skin tight wando na sa ko rabin cinya bai kai ba. Da 'yan riga ta ƙarama t-shirt. Na sauko da sauri don kwasar girki. Ina zuwa na ga yaya Suhail ya juya baya yana waya. Na zo ta gefensa kamar za mu gogi juna zan wuce shi. Juyowa ya yi saboda ya gama wayar don ya je dining shi ma. Ya jiyo kenan ni kuma zan wuce ta bayansa. Muka ci wani karo. Ƙirjinsa ne ya gogi ƙirjina. Wani ratsatsin shock muka ji. Wani yanayi na tsinci kaina. Na ƙyar ya iya saita kansa. Mun zauna kowa ya share magana ya so mai kamar baya son yi. Ya ce ranar Asabar ki zama ready zan kai ki ƙauye wajen kawunki ku gaisa. Habawa ai murna kamar zan yi hauka. Dan ina so na ga bebin Anty Amina. Miƙewa na yi na daka tsalle na fara takawa. Dariya ce ta kama shi, amma ya share, sai ma ƙara tamke fuska da ya yi. Ya ce, oya zauna ko kika takura min da hayaniya na fasa wallahi. Ba shiri na zauna. Da daddare kuwa ban je ɗakin yaya kwana ba, saboda yanzu na san na girma sai na ga dama nake zuwa kwana, kuma shi ma bai ce na je dole kullum ba. Haka ya kasance kullum tunani nake ta ya za a yi na samu niyo saurayi domin cusawa yaya haushi kamar yanda ya yi min, amma ba zan masa yanzu ba, sai na je na ga su kawuna zan masa don kar ya hana ni zuwa. Yau ya kama Asabar, yau mun gama shiri don ya ce kwana ɗaya zan yi, kuma da shi za a kwana. Muna tafiya a hanya na ga wani mai goba, da sau na ce ya Suhail don Allah ka siya min goban nan.
Banza ya yi da ni kamar bai ji ba. Sai daga baya na ga ya ɗaga waya yana faɗa. Motar sojojin da suke take mana baya ce ta tsaya, suka siyi gobar. Sannan aka tsaya muka karɓa. Don yau yaya mota biyu muka taho da ita. Ɗaya ce ta escort ɗinsa kacal sai ɗayar tamu. Mamaki ne ya kama ni da na ga yadda aka siyo gobar mai mugun yawa. Don tsayawa aka yi na wanke wasu gobar da yawa manya-manya. Muka ɗau hanya. Kawai gabzar goba ta nake har da wani lumshe ido nake. Gogon nawa kuwa ya nutse a cikin kujera ya harɗa ƙafa. Kawai yana karanta jarida. Cikin isa da gadara. Mamaki ne ya kama shi da ya ga yawan gobar da na cinye ni kaɗai. A hankali na ce, yaya Suhal ba za ka ci ba kai? Banza ya yi da ni kamar ba da shi nake ba. Miƙo masa na yi cikin gadara ya ce, an faɗa miki in ina son ci ke za ki bani? Ya wani ja tsaki. Baki na taɓe na dinga cin abata har muka isa garin. Muna zuwa na yi cikin gida da gudu. Ina ƙwalawa kawu kira. Umma kan baki ta saki don ganin yadda ta yi kyau da ƙiba. Shi ma kawu ba ƙaramin daɗi suka ji ba, kuma sun ga na yi hankali. Ni da ƙanina Auta sai hira muke yi, amma ba komai ne ke bani mamaki ba yanda na ga an canja gidanmu gaba ɗaya. Dan Umma ta gaya min Suhail ne ya yi musu komai, kuma ya biya musu aikin hajji za su tafi har Auta. Na ji daɗi sosai kuma na yi mamaki. Kayan abinci aka dinga shigowa da su iri-iri, Suhail ya zo da su. Gaskiya ya burge ni. Ni kan Umma da kawu na bawa atamfofi da shadda wanda duk aikin Suhail ne. Sai Auta ya sha kaya don gobe zai koma gidan Anty Amina. Mijinta ya ɗauke shi yana karatu a makaranta mai kyau. Gaskiya na ji daɗi sosai. Bayan Suhail sun ɗan taɓa hira da kawuna ya wuce gidan mai gari kakansa. A cewarsa da dare zai zo ya ɗauke ni na gaisar da mai gari. Gida na dinga yawo a ƙauyen nan, wanda na san da Suhail ya sani ba zai yarda ba. Da dare Suhail ya zo muka tafi wajen mai gari. Shi ma ya ji daɗi tare da sa mana albarka da ya yi mana nasiha. Cikin dare na ce zan tafi gida, da ƙyar matan mai gari ta bar ni. Suhail ya maida ni. Saboda gajiya rana har 12 ban tashi daga bacci ba. Na manta ma yau za mu koma gida. Bacci na kawai nake yi. A ɗakin Umma daga ni sai fan da wata habbes. Dan Umma ta yi na tashi na gyara naƙi. Wai ni na shige bargo. Ashe bargon ya yaye. Tuni har Suhail ya zo yana jira na. Ya gaji kawai Umma ta ce shiga ciki ka same ta. Ta fi jin maganarka. Bari na je wajen shanu na kira kawunta. Ficewa ta yi ta bar shi shi kuma ya shigo wajena. Ido na zaro tare da durƙushewa ina kuka wiwi. Tausayi na bashi sosai amma ya share ya ce, Lila me yasa kike kula maza? Ya faɗi hakan ne cikin muryar lallashi. Shiru na yi da kukan ganin ashe ba wayar wuta ya ɗauka ba. Caja ya ɗauka ya sa caji. A bakin gadonsa ya zauna wanda ni ina a durƙushe a ƙasa. Ya ce, ke a saukin siyo. Baki na shiga murzawa ina gunguni. Ina cewa ba kai ne kake kula Zinat ba, kuma ka ce in na girma na ga wanda nake so za ka aura min. Na yi hakan ne cikin shagwaɓa wanda kaɗan ya rage ya saki dariya. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ji na yi maganar Zinat. Tabbas na fara son sa kenan, tunda har ina kishi. Oh God, ya ce tare da furzar da iska. To sai na ce miki ki saurari maza ki fara zance? Kai na girgiza alamar a'a. Ai sai na baki izini kuma ke baki san matar aure bace ke? Kina zuwa Islamiyya. Ya ce to daga yau na sa doka kar in ƙara ganinki da wani kowaye sai da izini na. Tare da kafe ni da mayan idonsa masu tayan min da hankali da sa ni faɗuwar gaba. Duk sanda na kalli Yaya Suhail tabbas Yaya Suhail ba dai kyau ba, ga kwarjini. Yaya Suhail ne ya ce ashe kin san aure dama?
yanzu kin isa aure kenan har kike shirin fitar da namiji ko? Shiru nayi ya ce, a'a ai ba sunkuyar da kai zaki yi ba, bayani zaki yi. Me ake yi a aure Lila? Oya tell me. Na ce a dafa wa miji abinci a yi wanki da gyaran gida shikenan. Ya ce o ki ce shikenan abin da ake yi. Na ce to ai hadda yi na yi bari na bari ji na yi ya fashe da dariya. Na ce to ai hadda yi na yi bari na bari. Ji na yi ya fashe da dariya wacce ban taɓa ganin yana yin ta ba. Baki na turo ya gama dariyarsa ya ce kina da abin dariya. Ya ce ina jin ki tuno wasu abin akwai babba amma baki faɗa ba ai. Ai ban san ƙanwata ta san aure ba sai yau. Ni kam har ga Allah na zata daidai ne tunda ina ji a ƙauye ana wa amare faɗa haka. Ya ce dawo kusa da ni ƙanwata ki faɗa min. Na ce to yaya ai zan tuno ne amma sai na yi wanka na ci abinci na yi bacci. Ya ce to maza je ki da daddare ai za ki bani labari ko na ce? Na ce murna nake sosai ganin ya haƙura. Sai da na yi bacci ya ƙarfe 5 na tashi na yi wanka da sallah. Na je na ci abinci na huta kam don fresh nake ji na. To masu sauraron mu, nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.